mu ba su shawara ya ta bandu da shine jagoran jami'a za mu dai ne mu ba su shawara ya ta Abdullahi Abbas shi jinkan sarki shine shugaban jami'a in dai ƴaƴan jami'a ne su na halak na kirki su dawo su bi jagorancin ka su dawo su bi kuma shugabancin Abdullahi Abbas dan sarki jinkan sarki zuwa kotun koli za ta tafi ba kin alƙalin ya kushe abinda na fahimta yanzu zan iya cewa yanzu daga abinda ya faru zan iya cewa banza bakwai ta faɗi wa zan iya cewa banza bakwai ta faɗi
war amma ya fada wato da ta ce magana ba mai tare ta wai ba ke in ta to jama'a salamu alaikum dan nan sun ba gini sai ka zo foundation sai ka debo toka sai ka sa sai ka dauko bulo sai ka dora wai me zai faru da shi wannan dama abinda suka shuka kenan kuma wai damina ta fadi kowa ya dau iri na gari ya je yana shukawa domin irin nan ya girma ya zama abincin gona mai nagarta amma sai muka ga wasu sun ɗebi dussa sun je suna shuka wai me za a wani sakamako za a samu dussa da wani ya shuka dussa to banza bakwai ta shuka dussa yan nasara sai rashi gida muna godewa al'ummar jihar Kano muna godewa yan jam'iyyar APC muna godewa matasa muna godewa mata muna godewa ku din nan da kuka je kuka ji wato shari'a daga masu shari'a suka ji bayanin da aka yi suka kuka ji da kunnanku cewa kai wannan shari'a ma tun da farko kuskure ne domin kotun ba ta da izini kotun ba ta da hurumi ta taurari wannan kara amma dan ta san ba ta da hurumin sauran wannan kara bata ma saurari waɗanda aka kai kara ba kuma muna godewa shugaban